Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A yau za mu karanto muku tsarin ilimi na koyarwa da yara da ake da shi a ƙasar Japan. Kafin mu karanto muku wannan tsari, a danna subscribe sannan a danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shin ko kun san cewa ƙasar Japan ita ce ƙasa ƙwara ɗaya tallintal wanda ba a yi wa yara jarabawa sai sun kai shekara 10? Ƙwarai, akan shigar da yara makarantun naziri da firamare, amma fa ba a fara yi musu jarabawa ko kuma wani harka ta koyarwa sai yaro ya kai shekara 10. Za ka yi mamaki domin yara suke koya a makaranta tunda har sai sun kai shekara 10 kafin a yi musu jarabawa ko kuma a koyar da su wani abu da ya shafi ilimi. Ana koyar da yara tarbiyya ne, girmamawa da kuma amana, sannan da girmama lokaci. Akan yi amfani da wasannin kwaikwayo ko kuma wasu shirye-shirye na musamman domin koyar da yara muhimmancin riƙon amana, kishin ƙasa. Kwarai, waɗannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci wanda ƙasar Japan ta yi dogaro da su, ta fahimci cewa duk yadda aka ce yara a cikin al'umma sun gyaru to fa al'umma ta gyaru. Hakan yasa ƙasar Japan suke yin duk mai yiwuwa wajen ganin cewa duk yaron da aka haife shi an shigar da shi makaranta tun yana shekara 3. Za a ɗauki shekara 10 ana koyar da yara amana, girmama ƙasa, kishin ƙasa da kuma dokokin ƙasa. Hakan yasa al'ummar ƙasar Japan suka kasance ƙasa mafi tsaro a duniya, kuma ta kasance ƙasa mafi aminci a duniya. Domin a ƙasar Japan ne za ka ajiye abu, ko da zai yi shekara a wannan wajen da ka ajiye shi komi darajansa ba wanda zai zo ya ɗauka, kuma ko da an ɗauka sai dai a koda shi domin ya tare wa mutane hanya ko kuma a kai shi wajen cigiya. Hakan yasa ƙasar take da tsananin tsaro, wanda yaro wanda bai wuce shekara 5 ba zai iya zuwa tasha ya hau motar kasuwa ko kuma jirgin ƙasa ya yi dogon tafiya shi kaɗai, saboda ƙasar tana cike da tsaro sosai. Ya kuke gani wannan tsarin ilimin a ce za a yi amfani da shi a ƙasar mu ta Najeriya? A ce an ɗauki tsawon shekara 7 ana koyar da yara tarbiyya, kishin ƙasa, amana da dai sauransu. To, wannan dai shine abin da ya shafi ƙasar Japan da kuma yadda suke koyar da yara. A danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa.